Ayo, mana zona yi magana. Ayo, magana. Salamu alaikum. Kuma bakin magana. Ya kamata ga yawan masoyanka asalin sunanka. Fresh Amia Amia. Aha ba wannan ba. Sunanka na gaskiya fa. Ni mai magana Adam wakilin Arewa. To yau din wani bit ka shirya mana? Abun ne ya suke mun duhu. Okay. Magana da ya biyu kai ne za ta furta. Ah, kai ne. Katini, na zo ne in ta maka kunni. Okay, ha wani ya kira ka ga mana mun rabu da yarinyan nan ko? Me kai ka kai ka ta abu na rashin da. Ya Allah mallan ka ya guri. Kaman ta ciwa amana ta ya ka baka. Bari kawai yanayin rayuwa ne. Yaya kuma za ka yaudare ta? Wai ga mai yaudarar ta nayi. Ai gaskiya ne. To sai kai kuma. Kaga kai ka same ta kace kana son ta. Ya. Sunan ka ya kewaye duka halinta. Ka san me nake ce mun ne? Bi sokka da gaske ce din nan zaka tuta. Ba soran Allah ba tina ni kada tarasa ranta. Mun ki gara ba take ce mun. Kun ji ko? Kun ji ko? Kun ji ko? Zakariya ke kike cewa wan ki gara. Kashi nan wata ke san auren ki ya hakura. Alhamdulillah. Cewa dai ma da canza sunan da wala shi mori sunan ta. Allah ya kara bala shi moni kike ba tunda kowa ya gane laifin sa. Sai kyara don kare tuci dan uwansa. In ba auren juna zamu yi ba soyayyar fasa. Aku mai bakin magana. Ayyo, mana zo na yi magana. Ayyo magana, ayyo, ne magana.